mijin Khadija annabina yana yana sannu kun amsa ba yana yana sallu ala Muhammad yana masoya ban ji kun amsa ba yana dan yara ban ji kun amsa ba yana hannaye ban ga kun tafa ba yau ranar farin ciki ce mai zikiri mai tafi su zakirai su doki kirji muna yaban ma'aiki shugaba annabi Muhammad aina salati na kyakkyawa gare ka ya ma'aiki Muhammadun Rasulullahi na Hafsatu mai jan baki shi ne ya zarce Yusuf gwan kyawu kuma ya zarce bilki a duniya burina da ya saduwa da shi ma'aiki duk dai da na sani da karancin shekaru ne a gona. Cikin salatin da mutan gidanka har ma sabbai waɗanda dan saboda su kare ka suka zara ta kwambai suka kashe dubin dukiyoyinsu dirhamai da kwambai ni so nake in je in ziyarce su gani ba mazabbai Allah ka mai da mu birnin Madina gwan annabina Muhammadu Rasulullahi majakari da annabina iya Isra'i ya miraji Muhammadina sallu ala Muhammadu yana yana maulana Muhammad yana ruwa ga sharifai Fatima Zahra karamar zan Allah Fatima Zahra sharifiya ɗar manzan Allah Fatima Zahra hakika Fatima kin dace da mahaifi Fatima Zahra mai haƙuri kuma ko da baya laifi Fatima shi ne Muhammadu wanda ya zangon Allah sai fi Fatima Zahra ga kaina dan Allah yi min tobi Fatima Zahra da zan buga inda na je na yi wa'ada duk jama'a su saurara ruwa ga sharifai idan ba batun ba barki na komani matsayi na Khadija to ayya zarce tunani ita ce mafaran fasa murin imani ta riga kowa karɓar umarni Khadija to ta yi nisan da ba mai hangar matsayin ta ko kura uwa ga sharifai uwa ga sharifai mai isa da jaran kwa da jaran kwa ba za ya kai Aliyu sadauki ba Bismillah mai rama Allah ka bani ilhama in yi yabo ga mai yamma miji kuran Fatima wanda ba ai kamar ya shi a sabbai ba ni cikin sahaba na duba ban ga ya shi ba gwan ai ba ban ga ya shi a karfi ba ga Muhammad ya nasaba ban ga ya shi cikin magusanta ba Ali dan uwan wajen Hausa sannan ga shi sahabinsa miji ka faɗi wa ƴarsa wake da matsayi irin nasa ban ga kamar sa da kasa bai ba. Kai ba nan
duka ya zama birninsa shi ba aliyu gobarsa ban ga kamar ali sam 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 ban ga kamar ali gun ilimi ba